mina shaiɗanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A yau masu kallo da sauraro za mu nuna muku wata na'ura da take nuna kamar batir ya cika. Kamar yadda kuke gani haka, wannan na'ura tana nuna kamar batir ne, idan kamar ya cika, tana aiki ne, tana amfani ne kamar da irin wannan mitar. Maimakon ka sa wannan mitar, za ka iya haɗa taka wacce za ta nuna maka batir idan ya cika ko ya ɗauke. Kamar yadda kuke gani, ita wannan na'ura tana nuna kamar ƙarfin wannan batir ɗin ne kamar na kwamfuta. To kamar yadda kuke gani yanzu za mu gwada muku ita wannan na'ura da muka haɗa. Kamar yadda muka sha bayani a bidiyon mu, ga mutumin da yake buƙata zai iya kirawo wannan lambar waya ta 0800-80-12-17 ga mai buƙata a koya masa. Yanzu za mu fara gwada wannan na'ura. Kamar yadda kuka ga na ɗauki wannan farin batir, ga shi nan ya ba da kamar kamar bai kai ma dai 3 ba. To yanzu idan na gwada a wannan na'urar, ga shi da kuke ganin ta, ita na'urar nan da muka haɗa za ta ba mu ka ga ya nuna batir ɗin dai bai cika ba kenan. To yanzu za mu fara gwadawa. Kun gani yanzu, kun ga da yake bai cika ba, batir ɗin ga shi guda 2 ne suka kama da yake bai cika ba. Idan muka duba kuma ga wannan, shi kuma za ku duba, in kuka duba za ku ga shi wannan nawa ya ba mu, ya tafi 3. Shi ma sakamakon bai cika ba, za ku ga idan aka gwada na'urar za ku ga ta nuna shi ma bai cika ba. To yanzu kamar wannan misali, wannan mai guda 2, kun ga nawa ya ba mu? Kun ga ya ba mu har da, to wannan ka ga shi ne ya cika kenan, shi ne ya cika wannan. To yanzu da za mu gwada a nuna a wannan na'ura, za ta ba mu alamun ƙwaiƙwayen za su kama gaba ɗaya. Shi ne kamar ya cika kenan batir ɗin. To ga mai buƙata a koya masa yadda ake haɗa wannan na'ura, zai iya kirawo lambar waya ta 0800-87-80-12-17.